Allah yace wa Dauda wa Sulaiman. Allah yace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kissanta ma al'ummarka labarin annabi Daud da kuma annabi Sulaiman. Iz yahkumani fil harf. Allah yace lokacin da suka yi hukunci game da abin da ya shafi amfanin gona. Iz nafashat fihi ganamul qaum. Lokacin da tumakin dan su mutane suka je suka shiga gonar wani mutum suka mishi barna a cikin dare. Wali hukmihim shayin. Allah yace muna kallon hukuncin da suka hukunta. Allah yace muna tsinkaye da hukuncin da annabi Daud da annabi Sulaiman suka yi. Fa hamna ha Sulaiman. Allah yace sai muka fahimtar da annabi Sulaiman hakikan yadda hukuncin yake. Allah yace wa kullan atainahu hukman wa ilma. Amma dai dukkan su biyu da annabi Daud da annabi Sulaiman, Allah yace mun ba su annabta kuma mun ba su ilimi. Wa sakharna ma Daud aljibala. Allah yace sai muka hore ma annabi Daud alaihi salatu wasalam duwatsu. Yusabbihina, suna tasbihi tare da annabi Dauda. Wa tayr, da kuma tsuntsaye. Wa kunna fa'ilin. Allah yace don muna yin abinda muka ga dama ne, inji Allah. Malaman tafsirin alqur'ani suka ce wata qadiyya ce ta taso a lokacin annabi Daud alaihi salatu wassalam. Domin akan annabi Dauda Allah ya fara nada annabi ya zama shugaban kasa. Mun gane ko? Duk al'ummomin da suka shude kafin annabi Daud alaihi salatu wassalam, zaka samu shugaba wane ne, annabi kuma wane ne. Mun gane maganan ko? Sai a ce ga annabi Musa, ga Fir'auna. Annabi Daud daga kansa cikin annabawan Banu Isra'il aka fara bashi shine annabi, aka kuma bashi shine shugaban. Allah ya ce wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikma. Allah sai bashi mulki, Allah sai bashi annabta, al-hikma bi ma'ana an-nubuwa. Allah ya ce wa Dauda wa Sulaiman, da annabi Dauda da annabi Sulaiman, idh yahkumani fil harfi, lokacin da suka yi hukunci game da abin da ya shafi amfanin gona. Idh nafashat fihi ganamul qaum, lokacin da dabbobin waɗansu mutane suka je suka yi barna ma wani mutum a cikin dare. Wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce muna kallon hukuncin da suka yi, muna tsinkaye da hukuncin da suka yi. Allah sai ya ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da annabi Sulaiman hakikanin yadda hukuncin yake. Malamai suka ce waɗansu mutane suka sake dabbobinsu a cikin dare, sai suka je suka yi barna ma wani mutum, mummunan barna, yadda suka lalata amfanin gonan baki ɗaya ta yadda ba abinda zai iya amfana a cikin gonarsa. Mai gona da gari ya waye sai ya kawo ƙara wajen annabi Dauda alaihi salatu wassalam, ya ce wane ya sake dabbobinsa? Sun je sun shiga gona na, sun yi mini barna, sun lalata min amfanina. Annabi Dauda alaihi salatu wassalam sai ya tura aka kira mai dabbobi ya zo. Mai dabbobi ya tabbatar da barna kamar yadda aka yi karansa. Annabi Dauda sai ya ce to hukuncin da za mu yi shi ne dukkan dabbobin a kwashe su a ba da kyautansu wa mai gona. Shi kuma mai gona ya sanya, shi kuma mai gona a kwashe kyautansu a ba wa mai gona ko? Shi kuma mai dabbobi an sallame shi. Waɗannan mutane guda biyu sai suka fita. Annabi Sulaiman yana kofa yana zaune. Lokacin da suka fito sai annabi Daud ya ga fiskan ɗaya a turɓine a cikin ɓacin zuciya, sai ya tambaye su ya ce musu bayin Allah, me yake faruwa ne na ga fiskanka a ɗaure kaza kaza kaza? Ya ce mishi dabbobina ne suka je suka yi ɓarna a gonan wannan bawan Allah, aka kawo ni ƙara gaban annabi Daud. To yanzu dai a taƙaice an kwashe dabbobina gaba ɗaya, an ba da kyautansu ma wannan mutum. Ya ce kaga kuma dole in samu ɓacin zuciya. Sai annabi Sulaiman ya ce to ku jira ni ina zuwa. Sai ya shiga ya samu annabi Daud alaihi salatu wassalam, ya ce mishi ya annabin Allah, inda za a ban dama ina da shawara akan shari'ar nan da aka yanke mata hukunci. Annabi Daud ya ce mishi menene? Ya ce abinda ya fi kamata a ce an yi shi ne, lallai ne a ɗebi dabbobin wannan mai dabbobi a bawa mai gona, ya je ya amfana da waɗannan dabbobi, gashin da ke jikin dabbobin na suf ya yanke ya yi amfani da shi, ya sayar ya kashe kuɗinsa, nono ya tatse ya sha, in ma ta aihu to duka nashi ne. A bawa mai dabbobi gonar mai gona, ya je ya shuke ta, ya gyara ta,
idan ta kai lokacin da dabbobi suka bata to sai mu karbi dabbobin mai dabbobi mu mayar mishi sai mu mayar wa mai gona gona annabi dole sai ya ce haka abin yake Allah ya ce fa hamna ha Sulaiman sai muka fahimtar da annabi Sulaiman hakikan yadda ya kamata azartar da hukuncin wannan kuma ba na kasa ne ga annabi Dawud alaihi salatu wassalam ba jama'a mun gane domin kowa da irin baiwar da Allah ya mishi yana daga cikin baiwar annabi Sulaiman shi duk abin da ya shafi shari'a yana da wahala ya zo gaban annabi Sulaiman a ce ya gagara gano yadda daidan al'amarin yake wannan baiwa ce da Allah ke ma waɗansu daga cikin mutane akwai wata shari'ar ma da annabi Dawud alaihi salatu wassalam shi ma ya taba yi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin a cikin hadisin Bukhari annabi ya ce waɗansu mata biyu ne kowacce tana da ɗanta ɗa namiji sai suka kwantar da 'ya'yansu sai suka je suka shiga aiki sai kirkeci ta zo sai ta suri ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ta gudu da shi ita wadda aka ɗauke mata ɗanta da ta zo sai ta ce wannan ɗan da yake kwancin shi ne ɗanta ɗan da kirkeci ta ɗauka shi ne ɗan ɗaya matar to rikici sai ya tashi sai aka tafi wajen annabi Dawud alaihi salatu wassalam da aka je ita wadda aka ɗauke ɗanta ta yi musu ta ce wannan ɗan da yake nan ɗin shi ne ɗanta to ita ce babba ita ce dottijiya to annabi Dawud sai ya yi la'akari da girmanta da shekarunta da bayananta sai aka ɗauki ɗa sai aka bata bayan an sallame su sun fito sai annabi Sulaiman sai ya ga wannan matan tana ta kuka ta gigita sai ya ce musu bayin Allah me ya faru ne ta ce ɗana ne aka ɗauka aka bata bayan kuma kura ta cinye ɗanta ta ce a ɗana ne annabi Sulaiman sai ya ce ku kwantar da hankalinku sai ya ce kai je nemo mun wuka ya raba musu shi biyu ita wadda aka ɗauki ɗanta ta ce eh wallahi kawai ai haka wannan sai ta ce a'a ni kan a ɗauka a bata annabi Sulaiman ya ce ɗauki ɗanta ki bata haka ne ko ɗauki ɗanta ki bata uwar da ta haifi ɗa ai ba za ta yadda a yanka shi ba to ita kaga in an yanka an yi one duka yanzu za su je su shiga takabar mutuwan 'ya'yansu Allah ya sa mu dace fa hamna ha Sulaiman Allah ya ce sai muka fahimtar da annabi Sulaiman yadda hukuncin yake Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilman dukkansu Allah ya ce mun ba su hukunci Allah ya ce kuma mun ba su ilimi wa sakharna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wa tayr Allah ya ce mun hore ma annabi Dawud tsuntsaye da duwatsu su dinga tasbihi da tasbihin annabi Dawud alaihi salatu wassalam wa kunna lahu wa kunna fa'ilin Allah ya ce kuma mu masu aiwatar da abin da du muke so mu aiwatar ne annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan Allah wanda suke da kololuwar daraja a gun Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma annabi Dawud a abadul bashar annabi ya ce idan dai mutum ya zo duniya in dai bautan Allah ya yi annabi ya ce annabi Dawud ne ogansa lokacin da aka zubo da 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam daga bayansa ya kalli tsatsonsa a cikinsu sai ya ga akwai wani yana kyalli yana sheki kamar zinari annabi Adam sai ya tambayi Allah ya ce Allah wancan mai kyallin nan shi kuma wane ne Allah sai ya ce mishi wani ne daga cikin 'ya'yanka ana ce mishi Dawud sai ya ce Allah to wannan ɗan nawa ya burge ni shekara nawa ka ban zan yi a rayuwa Allah ya ce shekara 100 ya ce a ba ma Dawuda shekara 40 a cikin shekaru na an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum zai yi azumin nafilfili a wani tsari ya kamata ya yi azumin don ya samu matsayi a gun Allah annabi ya ce ya yi irin azumin annabi Dawud ƙiyamun laili manzon Allah ya ce ku yi ƙiyamun laili irin ƙiyamun lailin annabi Dawuda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum zai yi sana'a
wace sana'a ya kamata ya kama, ayyul kasbi atyabu indallahi, wace sana'a tafi tsarki da tsarkaka a wajen Allah. Kale yace amalur rajuli biyadihi, aikin hannu wanda ake gudu yanzu kenan. Fa inna nabiyallahi Daud kana ya'kulu min amali yadihi, domin annabin Allah Daud yana ci ne daga aikin hannunsa. Allah ya yi ma annabi Daud falala, Allah ya yi ma annabi Daud daukaka, sannan Allah ya ba ma annabi Daud kuwa da karfi na bauta ma Allah. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaquluna, isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab. Inna sakharnal jibala ma'ahu, inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil 'ashyi wal ishraq, wat-tayra mahshura kullun lahu awwab. Allah yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaqulun, kai hakuri kan duk abinda kafirai suke fada akan ka. Wadhkur abadana Daud zal aid, Allah yace kuma ka tuna bawan mu annabi Dauda wanda yake da kuwa da naci akan bauta ma Allah. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyi wal ishraq, Allah yace mun hore duwatsu ma annabi Dauda alayhi salatu wassalam suna tasbihi safiya da maraice tare da annabi Daud. Wat tayra mahshura, Allah yace ga tsuntsaye su ma tare an tara su suna amsa tasbihi tare da annabi Daud alayhi salatu wassalam. Kullun lahu awwab, duk suna mai da al'amarin su zuwa ga annabi Daud kan abin da ya shafi tasbihi da kuma amsa tasbihi. Wannan baiwa ce da Allah ya ma annabi Daud, idan yace subhanallah dukkan tsuntsaye suke subhanallah, walhamdulillah suke walhamdulillah, wala ilaha illallah wala ilaha illallah. Ko wucewa tsuntsu zai in yaji tasbihin annabi Daud sai ya tsaya ya amsa wannan tasbihi. Wannan daraja ce, wannan daukaka ce, wannan falala ce da Allah ke fifita sashin waɗansu annabawa akan waɗansu annabawa. Shine ma'anan awwibi ma'ahu wat-tayr, ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Allah yace mun yi umurni ma duwatsu muka ce awwibi ay sabbihi ma'ahu wat-tayr, da ku da tsuntsaye ku dinga tasbihi da tasbihin annabi Daud alayhi salatu wassalam. Allah yace wa allamnahu san'ata labusin lakum, sannan sai muka sanar da annabi Daud alayhi salatu wassalam sana'ar yin tufa na rigan sulke gare ku, lituhsinakum min ba'sikum, domin ya baku kariya daga yaƙenku. Allah ya ce fa hal antum shakirun, Allah ya ce yanzu ba za ku mun godiya akan wannan ni'ima ba. A cikin suratu Saba Allah yake cewa ani'mal sabigatin wa qaddir fi sard, Allah ce ani'mal sabigatin ay duru'an sabigat, Allah ce ka dinga kera rigunan sulke wadatattu yalwatattu wadda za su ishi kowa ya saka. Wa qaddir fi sardi, kuma ka dinga kimanta yadda ya kamata ka dinga saka su. Wa amalu salihan, Allah ya ce kuma ayi aiki mai kyau, kar kuma sana'a ta dauke hankalinka daga bauta ma Allah. Inni bima ta'maluna basir, Allah ya ce ina gani duk abin da bayi suke. Allah ya sa mu dace. Wa allamnahu san'ata labusin lakum, Allah ya ce mun sanar da annabi Daud alayhi salatu wassalam sana'ar yin sutura ta sulke gare ku, lituhsinakum min ba'sikum, domin ta tsare ku daga fadace fadace da yaƙe yaƙe da za ku yi a tsakaninku. Allah ya ce fa hal antum shakirun, yanzu ba za ku yi godiya ma Allah ba, ma'ana ku yi godiya ma Allah da ya ni'imtar da ku irin waɗannan ni'imomi da za ku dinga kare kanku daga abokan gabanku. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa li sulayman ar-riha 'asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in 'alimin wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin.
Allah yace wali Sulaimanar riha, haka nan annabi Sulaiman Allah yace yana da wata iska asifatan wadda take da tsananin kadawa ta jaribi amrihi, ita ma tana gudana bisa umurnin annabi Sulaiman ila al-ardi allati barakna fiha, har zuwa ga garin nan da muka sa mata albarka, ita ce kasar Sham ko. Allah yace wa kunna bi kulli shay'in alimin, muna da ilimi akan komai da komai. Wannan iska Allah ne ya hore ma annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam domin zirga-zirgan sa, duk inda yake bukata yaje to Allah yace mishi ga iska, iska ce za ta dauki annabi Sulaiman, shimfida kawai da ai, a shirya falo, a shirya komai, a shirya kujeru, a shirya duk abin da aka shirya, kawai iskar sai ta zo ta dauki annabi Sulaiman. To anan Allah sai yace wali Sulaimanar riha asifatan, annabi Sulaiman na da wata iska da take tafiya da shi mai tsananin gudu, tajribi amrihim, tana gudana bisa umurnin annabi Sulaiman ila al-ardi allati barakna fiha, takan dauke shi har zuwa kasar Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, Allah yace don muna da ilimi akan komai da komai. A suratu Sabai Allah yace wali Sulaimanar riha guduha shaharun warawahuha shaharun, Allah yace annabi Sulaiman na da wata iska guduha shaharun, tafiyar da za ta yi daga safe zuwa rana ya tsala, Allah yace tafiyar wata guda ne, warawahuha shaharun, haka tafiyar da za ta yi kuma daga tsalawar rana zuwa faduwar rana, Allah yace nan ma tafiyar wata guda ne. Kaga duk ini guda iskar takan iya tafiyan wata biyu da annabi Sulaiman alayhi salatu wasalam, matukar bakan iskar aka hau ba, jama'a mun fahimta? Haka Allah ya hore wa annabi Sulaiman in za a yi tafiya. To tafiyar da in jirgin sama ne zai dauke ka wata guda da ai, to wannan iskan za ta yi tafiya ne daga safe zuwa 12 rana. Idan kuma an tashi 12 zuwa faduwar rana, tafiyar da iskar za ta yi tafiyar wata guda ne, in wani abin hawa ne ya dauke ka ba wannan iskar ba. Guduha shaharun wa rawahuha shaharun, a wata sura Allah yace fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haythu asaba, Allah yace akwai kuma wata sabuwar iska da muka hore ma annabi Sulaiman, tajri bi amrihi, ita ma tana gudana bisa umurnin annabi Sulaiman, rukhaan ay slowly haythu asab, bi ma'ana haythu arad, duk inda yake so yaje. Al-Imam al-Qurtubi yace iskokin guda biyu ne, wannan iskan tana ita ce asifatan, tana da mugun gudu. To akwai kuma ta biyu da Allah ya bada labarin ta a suratu Sad, ita kuma tajri bi amrihi rukhaan a hankali haisu asab, duk inda yake so yaje sai ta ji. Sai da malamai suka tattauna akan menene bambancin waccar iskan da waccar iskan. Malam Muhammadu Aminu Shinkiti yace idan za a yi doguwar tafiya, za a tafi Ingila ko Amurka, to sai a hau asifatan, idan kuma za a yi rangadi a cikin ƙasa sai a hau wannan rukhaan haisu asab. Annabi Sulaiman, malaman tafsirin Al-Qur'ani suka ce yana da kyau a dinga ajiye shugabanni ana karanta musu labarin annabi Sulaiman, a dinga ajiye masu mulki ana karanta musu tarihin annabi Sulaiman, saboda su ga yadda aka yi mulki na gaskiya da gaskiya, mulki kuma irin na bin Allah. Babu abinda mulkin bai da shi, babu abinda mulkin bai da shi, sannan mulkin kuma Allah aka bi da shi. Domin in Allah ya baka shugabanci, babban godiya ma Allah da zaka yi, kayi amfani da mulkin, kayi biyayya ma Allah. Idan Allah ya baka mulki, ya baka jagoranci, ya baka shugabanci, babbar dama ce ta biyayya ma Allah. Idan kuma baka bi Allah ba ma, akwai randa mulkin zai kwace a hannunka, haka ne ko? Randa annabi Sulaiman ya tare kan kujeran shugabanci don ya gaji babansa ne annabi Dawud, wa warisa Sulaimanu Dawud, wa warisa Sulaimanu Dawud, wa qala ya ayyuhan nasu illimna mantiqat tayri wa utina min kulli shay, inna hadha lahu al-fadlu al-mubin. Wa qala, sai yace wa mutane ba za a yi speech wa ƴan ƙasa ba kenan, duk shugaba in ya zama shugaba ayyukan yi jawabi kamar na awa daya wa al'umman ƙasansa.
annabi Sulaiman yace ya ayyuhan nasu ya ku mutane ullimna mantika tsairi an sanar da mu furucin tsuntsaye in tsuntsuwa ta yi magana Allah ya mana baiwa mu ji maganarta wa utina min kulli shay'in sannan an ba mu duk abin da mulki ke bukata yace Allah ya mana baiwan sa muna da wannan abu yanzu akwai wani shugaban kasa da yace yace wa utina min kulli shay'in babu shi wa utina min kulli shay'in sai su annabi Sulaiman sai su annabi Sulaiman babu wani mulkin da yanzu wani mai mulki ya isa ya hau kan kujeran mulkin ya ce wa utina min kulli shay'in domin gwamnatin annabi Sulaiman tana tafiya ko ba minista tana tafiya ko ba director a wani komai zai tafi kawai sai ai appointing alhuda-huda a ce kai ne ministan kula da ma'adinan kasa kina je ci gaba da aiki to ana jin maganar sa kai shi kansa da kansa annabi Sulaiman yadda ya ga yayi mulki yayi iko da kansa ya daga hannu ya roki Allah qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab qala rabbi ighfirli yace Allah ka mun gafara akan kurakurai da nayi a rayuwana wa hab li mulkan Allah a bani mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di wanda wani ba zai sake darewa irin kan wannan kujeran mulkin ba a bayana har abada yace Allah kar a ba mu wani dama to yanzu kananan kujerun mulki ma ka dubi yadda aka maida mutane bayi akan su bare kuma irin mulkin annabi Sulaiman shi fa annabi Sulaiman ba a juyin mulki wallahi fadar su ifiritu ne a zaune su ifiritu ne Allah su ifiritu su ne mala'u kaga aka ce kuma ifiritu ne yan ka ai shikenan Allah ya ma annabi Sulaiman baiwa daga ciki Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhan haythu asaba Allah ya ce fasakharna lahu riha mun hore mu annabi Sulaiman iskar da zata dinga daukan sa tana kai shi duk inda yake so wanda take gudana a hankali duk inda annabi Sulaiman yake so yaje Wa shayatina ga kuma aljanu da aka yi tanadin su ma annabi Sulaiman kulla banna'in duk wani injiniya jinnu yana nan a fadar annabi Sulaiman wa gawas da kuma waɗanda suke nitso a shigar ruwa a ɗebo lu'ulu'u da gwal a kawo annabi Sulaiman don shi annabi Sulaiman ba Petro ake sayarwa a yi budget ba idan ana bukatan kuɗi kawai jinnu za a tura a yi nitso a cikin teku sai a je a ɗebo ma'adinan da ke ƙasar ruwa sai a zo kawai a yi budget a hawa aiki wa mutane da shi Allah sai ya ce wa akharina muqarranina fil asfar ga kuma waɗansu jinnu-jinnun an ɗaure su a cikin handcuff an sa su a sel yanzu akwai wani wanda ya sai sa aljani a sel kaga dai mulkin ai ya kai mulki mulki ne da jinnu zai yi laifi a kama shi a mike shi a mai mugun duka a sa shi a can a kai shi sel a ajiye shi wa shayatin Allah ya ce ga kuma shaydanu kullu banna'in wa gawas duk wani magini da mai nitso a cikin ruwa dukiya wa akharina ga waɗansu shaydanun muqarranina fil asfar an daddaure su a cikin hankop yanzu akwai gwamnati da ya sai sa aljani a cikin hankop Allah sai ya ce hada ata'una fannun aw amsik bi ghairi hisab Allah ya ce hada ata'una annabi Sulaiman wannan duka kyautar mu ce baiwar mu ce muka maka ga jinnu ga ma'aikata ga kuma zunzurutun dukiya fannun in kaga dama kai aiki wa mutane aw amsik in kaga dama ka cinye kudin gwamnatin bi ghairi hisab Allah ya ce babu laifi shi kadai ne a duniya aka halatta wa in ya ga dama yayi aiki in ya ga dama kudin gwamnatin ya cinye Allah ya ce babu hisabi amma wallahi annabi Sulaiman yana bakin hanya ana ma mutane aiki ya fadi mutu bai zauna a office ba anan ci a bakin hanya inda ake aiki anan annabi Sulaiman ya mutu ma'aikatan ma ba su gane annabi Sulaiman ya mutu ba shi fa Allah ya ce mishi famnun aw amsik
amma inda ake ma mutanansa aiki yana tsaye yana dogare da sandansa Allah ya karbi rayuwarsa ma'aikatan basu gane annabi Sulaiman ya mutu ba sai da ya fadi kun ga bayin Allah kenan to yanzu waɗannan shugabannin mun kuji inda su Allah ya ce musu famnun aw amsik wallahi tallahi ko primary school ba rasiba to an ce musu ma famnun sun yi amsik bare kuma an ce musu amsik shi dama Allah ya bashi jama'a kun taba ganin irin wannan mulkin dukiya ce Allah ya ce mishi famnun aw amsik amma wallahi da yake Allah ne a zuciyar annabi Sulaiman jama'a ne kawai suka amfani wannan gwamnati jama'a ne suka amfani wannan gwamnati mulki ayi mulki mulki yayi mulki wataran alhudahuda ya fita yawo sai yaje yazo da labari ma annabi Sulaiman cewa yaje garin Saba'i yaje ya samu wata mata tana mulkan su ga yadda matar take ga yadda matar take walaha arshul azim tana da wani babban gado ya ba ma annabi Sulaiman labari duka inni wajadtu man tamliku wa utiyat min kulli shay'in walaha arshul azim inni wajadtu ra'atan tamlikuhum yace naje na samu wata mata ce take mulkan Saba'i wa utiyat min kulli shay'in ita ma duk abinda mulki ke bukata an bata walaha arshul azim kuma tana da wani gado ba ku ji ana cewa Balkisu mai gadon zinare ba to walaha arshul azim tana da wani gado babban gado na kasaita irin na mulki annabi Sulaiman bayan ya gama jin labari sai ya bada laita ya ce a kai mata ta zo ta musulunta alhudahuda ya dauki laita ya wuce da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce office din Balkis ya shiga ya je ya ajiye mata laita akan teburinta waɗansu malamai suka ce lokacin da suka yi sujuda marana to sai ya domin rana suke bautawa to sai ya jefa letan a gaban ita shugaban su bayan sun dago sai ta ga letan a gabanta waɗansu malamai suka ce bayan ta shiga office ɗinta sai ta ga letan sai ta ɗauka sai ta karanta da ta ɗauki leta ta karanta ta ga saƙon da yake cikin leta sai ta ce to a tara mata manyan ƙasanta duk ministoci a taru dukan gwamnoni a taru duk wani mai cewa ayi ana neman sa aka zo aka taru qalat sai ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالت تتي يا أيها الملأ تتي يا كومن يمتنين inni ulqiya ilayya kitabun karim an aiko mini da wata laita mai karamci mai daraja an zo an ajiye mini wata laita mai daraja mai karamci innahu min sulaiman sako ne daga sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim kuma sako ne daga Allah mai rahama mai jinkai me ke cikin laitan Allah ta'alu alayya kar ku sake ku mini tsaurin kai wa atuni muslimin ku zo kawai kuna masu sallama wa ku musulunta iya abinda annabi Sulaiman ya rubuta a laita wa Allah ta'alu alayya kar ku mun tsaurin kai kar ku mun girman kai wa atuni muslimin ku zo kuna masu mika wuya qalat sai tace ya ayyuhal mala'u ya ku jama'ata aftuni fi amri ku mun fatawa akan wannan al'amarin ma'ana ku bani shawara ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun bazan yanke wani hukunci ba har sai kun shaida ma'ana bazan yanke wani hukunci ba sai da yawun ku kun ji abin da ta ga musu sai suka ce mata qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma la ta'murin
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. قالوا سيسوكا تيمتا نحن أولو قوة سوكا تيران كيلتي كنسان منا دكاربي نبتنا wa ulu ba'sin shadidin kin san mun iya yaki na tashin hankali wal amru ilayk al'amarin kina gare ki mu ba ruwan mu fanzuri madha ta'murin ke dai kawai dubi menene umurnin ki in kin ce mu je mu kama Sulaiman mu kama miki Sulaiman in kin ce mu je mu zo miki da kan Sulaiman mu zo miki da kan Sulaiman mu ba ruwan mu ke dai ga ya mana kawai aiki da cikawa qalat sai ta ce musu إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة الله سيتي وكذلك يفعلون تتي مسو أي إرن وأن ما سملكي بمسان سر سبا بمسان منفر سبا أما دي غالبي إرن وأن ما سملكي إذا دخلوا قرية إن سك شغو وتعالى قرية رسولا ياكي أفسدوها سكا يرغرغد على القرية وجعلوا أعزة أهلها أذلة سكا ميدما سعزر على القرية كسكنتتون على القرية الله سيأتي وكذلك يفعلون قسكياني هكا ننسكي أي كتاب بالكيس توقر شيدي النبي سليمان يأيكا مسو last warning cewa in ba su zo sun musulunta ba zai debo rundunarsa a zo a yake su to kuma dama akwai tawagarta da ta aiko a kawo kudi wa annabi Sulaiman bai karba ba to su tawagar da suka zo shugaban committee ya ga duk su ifritu a wajen ya ga su ifritu to yana komawa sai ya ce mata to ranke dade kafin ki zo mu mun yi gaba domin mutanen nan in muka bari suka shigo garin nan sai ya kira wani yaro ya ce ka je ka ga matata ta samin a gaba to Balkis sai ta debo jama'ar ta da rundunar ta gaba ɗaya sai suka nufo garin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam sai da suka yi dab da isowa fadar Annabi Sulaiman wadda tafiya ce da bata da nisa Annabi Sulaiman sai ya ce wa mutanensa qala ya ayyuhal mala'u qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik وإني علي لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال سيتي موسو يا أيها الملأ يا كو جماعة أيكم ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin wane ne a cikin ku zai iya zuwa ya dauko min gadan Balkis ya kawo mini fadata qabla an ya'tuni muslimin kafin su iso waje na suna masu sallamawa qala ifritun min aljinn sai ifritu yace ifritu ma da bakin aljanna sai ifritu yace ana atika bihi qabla an taquma min maqamika zan iya zuwa na dauko maka gadan kafin a tashi a majalisin nan wa inni alaihi laqawiyun amin kuma ina da aminci da karfin da zan iya dauko gadan in zo maka da shi nan Annabi Sulaiman sai ya ce mishi za a bata lokaci qala alladhi indahu ilmun min alkitab sai wani afadar wadda Allah ya sanar da shi ilmin littafi sai ya ce ma Annabi Sulaiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ni zan je in dauko ma gadan kafin ka kyafta idanu
annabi sulaiman yace mishi kyafta ido yace kyafta ido kyafta ido yace kyafta ido annabi sulaiman sai ya kyafta ido yana bude ido sai ga gado a gaban sa falamma ra'ahu mustaqirran indahu lokacin da ya ga gadon gashi tabbaci a gaban sa kala sai yace hadha min fadli rabbi yace wannan falala ce ta ubangiji na liyabluwani kuma Allah ya ban wannan dama na mulki ne don ya gwada ni ina kun ji to shi mai addini in ya samu mulki ya san jarraba ce haka ne ko ba haka ba jarraba ce jarraba ce kala yace hadha min fadli rabbi wannan falala ce ta ubangiji na liyabluwani don ya gwada ni a ashkur am akfur zan gode ko zan yi butulci wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi Allah yace wanda ya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya mishi ya gode ne ma kansa da kansa wa man kafara wanda kuma ya kafirce ma Allah ya butulce fa inna rabbi ganiyun karim to ubangiji mawadaci ne mai karamci ko kai godiya ko ba kai godiya ba Allah godadde ne jama'a mun fahimta yanzu in wani ne ya samu wannan karfin mulkin sai ya taka mutane sai ya taka mutane to shi yace na gano falala ce ta ubangiji na ka dubi dai irin karfin mulki da Allah ya ba mu annabi Sulaiman ka dubi yadda abubuwa suke gudana a gargashin annabi Sulaiman babu abin da zai nema na bukatar rayuwa face akwai waɗanda Allah ya hore mishi don su aiwatar da wannan bukata jama'a mun fahimta Allah yace wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin Allah yace ai muna da ilimi akan komai da komai wa min ash-shayatini Allah yace kuma daga cikin shaydanu mai yagusuna lahu Allah yace akwai waɗanda suke mishi nitso a ruwa domin ɗebo mishi ma'adinai wa ya'maluna amalan duna zalika Allah ya ce kuma akwai waɗansu ayyuka da suke yi na musamman bayan ma wannan aikin ayyuka ne ga sunan birjik ya amaluna lahu ma yasha'u min maharibi wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa quduri rasiya Allah da kansa yace imalu ala dauda shukra Allah ya ce jama'ar annabi dauda ku yi godiya ma Allah Allah ya muku baiwa Allah ya muku gata wa min ash-shayatin Allah ya ce daga cikin shaydanu mai yagusuna lahu akwai waɗanda ke nitso don annabi Sulaiman don bukatar annabi Sulaiman a ɗebo mishi dukiya a cikin ruwa wa ya'maluna amalan duna zalika ga kuma waɗansu ayyuka daban-daban wanda suke aiwatarwa don bukatar annabi Sulaiman mun fahimta ko ba mun karanta kullu banna'in ba duk wani magini jinnu yana nan jinnu ba mutum ba idan aka je aka yanka plot kawai kafin gari ya waye an yi penti an yi komai an sa carpet an sa tiles an yi ai wannan fadar annabi Sulaiman din fadar annabi Sulaiman din su suka gina mishi lokacin da alhudahuda ya zo ya suka balki su wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshin azim to da aka gayyato ta alhudahuda dama yana bin su a baya da suka yi kusan isowa fadar annabi Sulaiman sai alhudahuda sai ya wuce iso wajen annabi Sulaiman yace ranka ya dade ga su can a bayan gari sun kusa shigowa annabi Sulaiman sai ya kira injiniyoyi jinnu yace to ina so ai sabuwar fada domin duniya ya kama zuciyar wannan matan mu nuna mata akwai addini akwai kudi sai aka je kan kogi kan kogi sai aka shimfida glass sai aka yi bila akan ruwan kasa kogi ne yake wucewa saman kuma bila ce glass aka shimfida ba wai dakin aka yi aka zuba kan kura an gama komi an sa komi lokacin da ta iso fadan annabi Sulaiman kila lahad kulissar falanna ra'atu hasibatu lujjatan wa kashafat an saqiha qala innahu sarhun munarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a sulaiman tana isowa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam kila lahad kulissar sai aka ce mata ranki rade bismillah a shiga bila
falamma ra'atu lokacin da ta ga gidan hasibathu lujjatan sai ta dauka wani gulbi ne to kawai ruwa ne yake gudana babu wani ka san glass ko kuma aka ruwa sai ta dauka wani dan gulbi ne wa kashafat an saqiya sai ta fara tattara zaninta za ta tsallake kala sai ce mata innahu sarhun mumarrad min qawarir a ba komi innahu sarhun mumarrad min qawarir yace mata flow ne kawai na glass ruwa ne a kasar kawai mu ce da taga wannan al'amari kala sai ta ce rabbi ya allah inni zalamtu nafsi allah na cuci kaina na bata lokaci na inni zalamtu nafsi allah na zalunci kaina wa aslamtu ma sulaiman lillahi rabbil alamin allah na sallama na mika wuya na musulunta tare da annabi sulaiman ga allah ubangijin talike kaga inda aka sha gabanta ga mulki ga kuma addini ga kudi a kudin da ake debo shi a ruwa tabbi wa ya'maluna amalan duna zalik Allah ya ce suna wadansu ayyuka bayan wadancan ayyuka da muka fada wa kunna lahum hafizin Allah ya ce kuma mu muke kula da su muke kula da tsaron su saboda kar su yi abin da ba daidai bane aljanu suna aiki in kwalta ake yi ana nan ana ta kwalta masu ana ta kan ayyuka mala'iku su suke gadin waɗannan aljanu shine wa kunna lahum hafizin Allah ya ce mu muke kula da su muke tsaron su Allah ya ce wa man yazik minhum an amrina nuziquhu min azabi sa'ir duk wanda ya so yayi wani magudi Allah ya ce ko sai mu dan dana mishi azabar wuta babu wani wai akwai wani wai audit wai wani mai babu kai aiki kawai kawai zaka yi magudi al-imam al-qurtubi yace kawai sai ka ji mala'ika ya doke ka da dorina sai ka kama da wuta jinnu suna kallo kana gudu kana ihu kana cin wuta har ka fadi ka mutu gobe ma wani ya kara wa kunna lahum hafizin to kun ga duk wannan mulki kawai kwatsamaran nan sai Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut